Aisha Business Online. Ku daure ku danna subscribe a koda yaushe. Ina godiya. Yawwa, ku cika da Aisha Business Online a koda yaushe. Ku danna subscribe sannan sai ku danna alamun ƙararrawa. A yau ne muka kawo muku sababbin labarai kamar wannan kenan wanda Janar Muhammadu Buhari wanda ake a cikin ƙungiyar APC wanda halin yanzu suna tare ne da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Ganduje wanda ke mulkin wanda ke gwamna a garin Kano kenan. Sannan Janar Muhammadu Buhari ya tako tun daga Lila Abuja kenan ya zo Kano domin ya buɗe sabuwar kadar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi. Ga ta nan ku gani. Labaran yamma. Janar Muhammadu Buhari kenan yana tallata hajar ga duk wanda yake son ya shiga cikin jam'iyyar nan mai suna APC. Mutum yana da damar da zai je ya rijista domin ya kasance yana daga cikin babban ɗan ƙungiya daga cikin APC kenan. A tattaunawar da aka yi da wasu mutanen daga cikin masoyan Buhari, mutane da dama sun ce sun fita daga rakiyar shugaba Janar Muhammadu Buhari, amma dai wannan shine lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya je zai bude wato ainihi gadan nan da ya yi. Wannan shine gadan da Janar Muhammadu Buhari ya bude ta wasu ce gadan take a cikin garin Kano State. Daidai ne duk rubuta yadda madaukin bayanan ya mana bayani kenan. Sannan har yanzu mutane suna ba da mamaki wajen yarda muka ga mutane sun dage akan zuwa a tare Buhari da nuna kuma soyayya mai ƙarfi a tattare da shi, saboda mutane har yanzu ba su daina dandazo da taruwa akan domin su ga Janar Muhammadu Buhari ba, duk da abin da mutane suke ganin kamar ya aikata. Ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa. Wannan shine ɗaukar mutanen da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da Janar Muhammadu Buhari. Ga shi nan kuna gani inda Janar Muhammadu Buhari zai shiga wato ainihin cikin mota, Ganduje ma ya shiga, amma al'umma sun kasa barin su wuce. Yawwa, wannan labaran kenan, labaran yammaci daga bakin Aisha Business Online. Ku daure ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun sababbi.